Sako, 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 Sako. Baka da matsala. In Allah ya yi da ba da jimawa ba sai dai kawai ya ji ana marrabuka. Aiki ya gama. Ai da zaran ka kira to zance ya kare. Alhaji, ina so a ranka ka sa cewa za a yi ma dukkan abin da kake bukata kamar yadda na faɗa. Amma kuma Alhaji, ko in ce honorable, idan muka yi aikin da muka gama baka cika mana alƙawarin mu to komai zai iya faru. Hamadu Allah, kai da ni ba na cikin masu saba alƙawari ko akwai wanda muka saba alƙawari gidan da muka saba hajiya babu. Ya babu. Barke ai ba mu ni. Ai ba mu taba aiki da shi ba. Ko da shi ne. Allah, ai wannan lamarin ne yau. Ai da ba za ku muke rawa ba sai. Allah, da zaran an ganka da to an san ta riga ta baci. Kaji wannan Sha zaman ka kawai. ko ba cikin wanda na gode. Kai, wai, ai da kamar zuwa kan kai ka. Kai da ganin wannan ka san wani dangishin ba dangishin arziki wani. Dangishin siya ne musiba. Na kwanan ki. Wai. Wai, wannan ka wannan. Hajiya. Kin ga ni samsa. A gani shi ba bai ci bane dan bashi. Ni ce kawai na san na bashi kuɗi da maka. Na san da mai. Wai mai gida nawa aka yi abin ma ballanta da ne. Ina shi ne. Wannan ana cewa bashi da ana ba ci da maka. Ni kon je cikin barshe shi Allah. To kaga mutum ya zama musiba. Wallahi gashi haka rami. Ba zan rame ba. Kujera wasa ne. Habawa. Wiki, garin ya hakan ta faru. Ban sani ba wallahi ni ma ban san ya fita ba. Ban gane ba ki san ya amma wallahi kawai kin ban mamaki. Ba za ki gane ba ni ne ba. Ban gane ba zan gane ba kamar ya ni wannan magana wallahi ba zan koye miki ba. Inda na san da shi ni ba zan zo gidan nan ba saboda gaskiya ba zan koye miki ba ni ba zan iya shiga wannan tashin hankali ba saboda na gaya miki kina abu kamar wanda ba ta da ilimi kwakwalwanki bai ja. Ai irin wannan abun ba a bari mutane su sani kina ina hakan ta faru. Ina na sanya ku ko yanzu da ba zan koye miki ba kin ga da dauri kai duk abin da ma zai faru ma ya tabbata kanki zai faru. Ba gawata karki min haka da ke ba muka shirye wannan tuku. A'a to yanzu da ba wannan kuma yanzu zaki tafi ki bar ni. Ke ni yanzu da kin gani na barin garin nan zan yi. San da wannan gaban. Ke kin ga tafiya ne. Don Allah karki ma ni sai da jima. Ni yanzu zan yi. Saƙonmu ne, saƙonmu ne, saƙonmu ne, saƙonmu ne, saƙonmu ne. Ina jin ka. Saƙonmu ne, duk abin da kai ne. Sako gare mu ne, sakon faɗakarwa ce. Sani ne ko wannan abu gare mu ne, sako, sako. Sako, Sako, Sako. What? Akan me? San ba zan taɓa amincewa ba wannan ba zan lamunta ba bai yi ba. Sako gare mu ne, sakon faɗakarwa ce. Sako gare mu ne,
Sako, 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 Sakonmu ne, sakonmu ne, sakonmu ne, sakonmu ne, sako gare mu ne, sakon faɗakarwa ce, sako gare mu ne, sako, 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 sako. Sakonmu ne, sakonmu ne, sako gare mu ne, ma'amsa mu kiyaye, sako mu kiyaye, sako, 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 darasi ne, ‘yan uwa mu kiyaye, sako, sako. Wai ba ku bude bane? Ba za su bude ba kawai ku ga ma haura mai mutum masa a ciki kawai. Haura kawai mutum masa cikin da ba su bude. Shiga haura ka ballan. Hello? Haura kawai ka ba. Sako, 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 darasi ne, ‘yan uwa. Ba ku bude bane? Sako, Wai ba ku bude bane? darasi ne, Ci gaba da guda. Na yi haƙi. Hello? Wani ma kake kokarin kira a waya ne? Hello? Ranke ne? Ni ne. Ranke ne, ina buƙatar agaji na gaggawa. Yanzu a gidana. Wallahi kana ji waɗansu ne yana ganin 'yan daba ne suka zo suna ta bubbuga gidan suna neman su balle. Ba ku buɗe ba za mu aure da katanga fa. Kana ji kuro kana ji kuro kai. Ranke ne, a ce maka da Allah. Muna jin ka ai. Zuwa da ku kira. Ya saki kira. Inda da gari a gidana da Allah. sako, sako, sako. Silent. I'm daddy. Kar ki mai da ni karamin mutum. Duk daman da zan baki na baki. Ki fidda masoyi, ki fidda miji, da kar ki shi da miji dole. Amma tunda kin kasa, ni zan baki zabi na. Haba daddy dan Allah ka kara min lokaci mana kaɗan. To lokaci har zuwa wani lokaci Silent. Kawai fitar da miji sai zama ki aiki. To naji. In na ƙara miki sati da yayi? Yayi? Yayi. Okay ga. Har ki ce na ne ki a bai na baki wata guda. In baki yi wani abu ba magana murna bane ko wani fara'a. In baki ka sake nufi yayi babu wani sauran wani askin su. Ki zaga mu. Insha Allah. It's okay. Assalamu alaikum. Alhaji. Barka. Ta fa baci Alhaji. Sallau? Lafiya? Ta baci Alhaji. Ta baci kamar ya? Cikin yaran nan da muka tura. Suna aiki. Yan sanda sun kama ɗaya ciki. A yanzu kuma bayanin nan da nake maka ina tunanin gaba ɗaya ya juye masa bayani, ya gama masa bayani.
Sallauka ta da mun hankali wallahi. Ka san ni wani lokaci sai hawan jini na tashi. Ni ta rike ma wani aka sassara ko kuma ya sa ya abun ne dan an je kama shi ko. Sun kama shi. Kwantar da hankalinka da Allah. An sun kama shi. Karka da mu da Allah ni ko mun wata. Ba ni wata ko mun. Wannan ba wani bane mu bake da sama mu bake da kasa haka ne wannan abin ka karka da bukan ka sallau dai wannan ne ba damuwa hello ai kwarai alhaji ne yau ina son ganin ka ne a gidana yanzu nan akwai dan wani magana da ni to ba komai to zan duba cikin lokaci mun na da shi zan zo station ina same ka karka da ba komai wallahi na sani ai karka da na zo kuna cikin aiki yanzu to shikenan kai sallau ce direba ya gyara mutanen an gama ai ni yanzu na samu nabuwa sako darasi ne yan uwa mikiyaye Sako darasi ne ma'amsa mikiyaye Sako darasi ne yan uwa mikiyaye Sako darasi ne ma'amsa mikiyaye Sako darasi ne yan uwa mikiyaye Kiduwa ko kuma haka kawai ban samu ban sun sauka ba wallahi tallahi wannan gaskiya na dauka ma irin ko za su training ne ko za su ce mu a'a ila na bi ba hanyar da ya kamata su bane kawai naga mutane sun taho kawai sai dai kawai nake jin sara kawai da duka wani da dutse wani da waye kawai ana ta duka na ina ga musu ni fa bako ne kawai ko saurare na ma sun isi sannan kuma mu ya ce wai a kyala wannan abu haka kalli fa fiska na fa ji kafa na fa suna nema su mai da ni gurgu kuma sai a ce wai ya kuri a kyale su ko a tafiya haka haba umma kuma wai a ce wai a kyala wa'annan wallahi ni sai na rama karan kai na zan rama haba dan Allah na ce kai hakuri ka bar wa Allah yanzu wata sun dawo da bakin halin nan nasu kenan yan tudu ba su isa su je gurin yan gangare ba yan gangare ma ba su isa su je gurin yan tudu ba wannan wani irin bakin hali ne haka saboda Allah dan annabi na ce kai hakuri ka bar wa Allah kawai to umma yanzu shikenan kawai haka za a buri duk bakon da yazo garin nan haka kawai za a dinga farme kawai ana saran shi ba abun da za a iya yi to ani da ka ga mun da ban baka ma ka shigo ba ma tun farko ai wallahi umma sai na rama ka a'a wallahi na Allah tsaya ka ji dan Allah dan annabi ka bar wannan magana sai ka rama ni ban san ramu wannan dan Allah dan annabi ni da ka ga ya mun ma da ba zan baka ka shigo ba saboda ka san in yan tudu suka shigo gangare haka suke saran junansu in yan gangare suka hau kan tudu haka suke saran junansu wallahi da ka gaya min da ban baka ka taho ba ki ci da suka mun fa suna nema su mai da ni gurgu kai hakuri ji ba fiska na ba na gani duka haba umma kai sai a kyale su a'a dan Allah ni dai na gaya maka ban so ka bar di kawai ka bar wa Allah kai hakuri ka bar wa Allah kawai Allah zai saka maka kai hakuri Sako darasi ne yan uwa mikiya